guda 6 sai na sauke bindigar. Akwai wasu 'yan butoci kuttuna a jikin angaranmu bayan ka sa ruzu ai za ka kawo angara ka dora kana da didare warkin gindi yawa ka kawo warkin rataya. To sai na ɗauko wannan 'yan kurtuna da 'yan abin da ba a rasa ba na ɗan lallasa wasu na goga ido na hura bindigar sai na ne mata da ƙarfi. Ina auna tan nan sai ta ja idan sai ta rufe ya fitila ta ja ta ba ta maka gunji ba. A'a tana kwancan tsakanina da ita zai nan da gadin gurguza bihiya can wajen gambaci. To nan take kwance amma ban san menene ba Allah ya sani. Dan na san ita ce gaskiya Rajamu za mu haɗu mu ce za mu yi mata. To idan na miƙa ban samu ban dace ba sai in daɗa matsawa. Ai da haka ne he da na matse ta kamar nan da ɗorawa gurin ta. Kuma duk da haka ban san ita ba ce. Ƙarshe na sake miƙa mata bindiga sai na ji yadda kasan kwarkwasa na bina jikina. Jikinka ba daɗi. Kaman ƙwaro ne yake bina sai na sauke na ringa yin haka bana ganin ta. Ina yi haka bana gani sai na gane ita ce na ɗebo birgi sai na watsa a jikina haka. Sai na ɗauki wannan sai na sake ɗauko wani rikau ɗin na cire wannan na me da shi na kawo bullom na sa a kunne na rike saboda gudun kada wancan ya faɗi sai na sake miƙa ƙarfen nan. Ina miƙa ƙarfen nan kawai abin nan wallahi gaba ɗaya kawai da ta gwallo idan dinan nan balle haka na gansu gwara-gwara sai ido na ya cika da hawaye fal. A lokacin ka gane kure kake ban gane ba. Ai wannan lokacin. Ai abin da yasa jikinsa yana cikin sunkuru ko duk abin da yake cikin gurin can a yanzu ko akuya ce muka haska da daddare ko kare ko wani abu ba za mu gane komai amma za mu hango idan. To ni kuma ina daɗa matsar gurin. Goma ce cikin dare. A yanzu ta zaka gane ina daɗa matsar gurin. To da ya ballo wannan idan tana nasa na gani sai ido na ya cika da hawaye sai na hannuna na ajibin diga na herce na goge a lokacin bani mantawa da wata tsaraka da wani birgi na ɗebo shi na watsa shi a baki na furzo shi a hannuna na goga a idona ina miƙa masa ƙarfe sai hannuna suka kasa jan kunamar bindigar wannan yatsun suka ki tankwasawa a haka suke a tsaye sai na sauke a hakan da na sauke na ɗaga ina ɗagawa ina sake miƙawa sai hannuna suka mutu kamar mai paralyze ya bindiga ta faɗi ƙasa to inda Allah ya sa ba ta je da taguwa ba dan da ta je da taguwa kaga tahi za ta yi yadda nake a durkushen a ƙasa a haka nake amma ba faduwa ne ba. Wannan ina sauran su maharban da kuka yi sun yi fefe suna tafiya su sun yi ba gaba ga suna ta tafiya domin sun kusa gagari can gabanmu to sun kusa wancan garin suna tafiya kaga ba su san drama da muke anan ba. To da jikina in mutu abinda na san ina yi kawai wannan addu'a tana fita tabbas harhena na kaɗawa kuma hankali na bai gushe ba amma take yanke bana gane gabas bana gane yamma. Wato ya zama kamar irin aljannan da ake ce da nau ba za ka iya motsawa ba amma kana jin magana kana ko sababa ta ba ta iya motsa haka wannan dan yatsa sannan duk jikina in tashi wai in wani abu ga bindigar ta faɗi to inda na gane ita ce zahiri ba wai wata waibuwa ta yi min ba ko in sa zato sai ta taso da ta taso a hankali he da ta miƙa ta buɗe baki na ga ita ce ta taso ta yi waje na su wani tarnaki su wani gurfani su wani labata su wani duk sai suka bata hasbunallahu wa ni'mal wakil kadai da cewa kai sai kure sai Allah da ya hada dajin Allah sai Allah da ya hada da shi da na miƙa